idan gabanka ya tashi sai ka ji kaman zai taɓa silin. To iya wannan saiwar wannan abin ya rage mini na kammala haɗa wannan magungunan. Na ɗibi kusan shekara 2 ina ƙoƙarin haɗawa. To wannan kacal shi ya rage min gashi nan mai ƙwar ukun nan, mai tafiya ukun nan. Shi ya rage min yanzu zan tumɓuko saiwarsa. Da izinin Allah wannan idan na haɗa malam sai ka ji yadda ka san gabanka zai taɓa silin. In ya wani mugun zankalewa he ka ji kamar yaya ne. Idan baka da mata Allah ya isa idan ka karɓi wannan magani. Kuma zan zo zan ba ku ma sirrin da kansa ma yadda ake haɗawa. Amma duk wanda bai da mata in ya haɗa Allah ya isa na. Saboda wannan wani sirri ne wanda wallahi in dai har ka yi amfani da shi. Na farko duk wata macen da ka haɗu da ita wallahi tallahi ba lallai ta ƙara jin daɗin wani ɗa kamar kai ba lallai ba. Ban ce babu ba, akwai tambaya a duniya. So insha Allah zan yi ƙoƙarin haɗa wannan. Masu kira na ba sa samu na, ku ajiye min wato kun ainihin voicing a WhatsApp. Namba na shine mai 08066661945. Ba na kiran kowa sai dai a kira ni, ba wai haka yana nufin girman kai bane ko wani abu. Mai bukata shi ke neman ɗan adam. Ku daina ajiye min namban ku a comment section dan ba ni kaɗai bane a comment section. Kowa zai iya kira ku ya ce muku ni ne ya cuce ku. To saboda haka ku dubi namba na mai 08066661945 ko kuma namba na mai 091100930. Su wayannan nambobin da su kaɗai kawai nake alaƙa, kuma ban kiran kowa sai dai a kira ni a faɗa mun abubuwan da ya kamata, ni kuma na ga zan iya ɗaukan mataki zan ɗauka. Na gode.